wake wake bai mana komai ba mun shuka abun banza na bai mana yaya ba a hare samarin sarki Allah ganin kowa kai ne kai ne ungo gungu a cikin birni ungo gagarina ungo gagarina wake bai mana komai ba mun shuka abun banza da bai mana komai ba ni ne na faɗa daidai wannan ilimi na zan sai su mana dan gwalo tsari na ruwan bambo sai ku yi mana dan jaje ungo da zake wake bai mana komai ba mun shuka abun banza nan bai mana yaya ba ba sa mana komai sai dai su ta batun banza sai ku yi mana dan wake ko ku yi mana yar gwaza ko ku yi mana dai wake dan bai mana yaya ba dan da ya fasa kwai lallai zai jefa abun banza ko mun fasa kwai daidai ko kai mani turanci ni ne na faɗa daidai wannan ilimi wake ai bai mana komai ba mun shuka abun banza ai bai mana yaya ba gwagwata na birni an bar mu kamar juji tsarin mu kuradiyar ai bai mana komai ba gwagwa akwai mata sai ku yi mana dan wake sai ku yi mana dan wake dan bai mana rana ba baya mana komai mun ce bai mana komai ba motion dai sai fada turanci don bai mana komai ba ko kai mana turanci ko kai mana larabci motion da ka kawo sannan bai maka dan wake ungo da gyara wake bai mana komai ba mun shuka abun banza don bai mana komai ba zaka zauna gaishe ka da ne na gari ungo da gyara wake bai mana komai ba taje zaura dan baiwa ni zani Abuja lalle ne yi wake ta ungo da sake wake bai mana komai ba ku shuka abun banza ai bai mana komai ba bai mana komai ba taje zaura dan baiwa bangon sakari ka zama gwarzo a gari taje zaura dan baiwa bangon sakari daidai ka cinye garin ungo gunmu magaba ɗai kai ne a gari daidai wani balayo mai waka da ne na gari na zama haske a garin ungo gunmu magaba ɗai wannan haka ne daidai ba na muku ƙarya ba na muku ƴan ƙarya assalamu alaikum dan nan na gari jagora na gari kwankwasa haske na gari mun san ka haska garin kowa kuma kai musu yan rata kwankwasa mu dan baiwa zaki a cikin birni ungo da gyara wake bai mana komai ba kun shuka abun banza dan bai mana komai ba amini zan je birni dan sa'adi dan baiwa amini maganin mayu sai su je su karkasa ka riga fa kai rata kawo musayi dangi dan girma ka riga fa kai nisa bidiya guda ni da kai fa mun zamo daidai ungo da sake wake bai mana komai ba mun shuka abun banza dan bai mana yaya ba sangwari mu ta suna kan abin yabo wake ya zubar da su tuntuni sun zabo kamar juji dan talata ka zo ka same mu tun da ka zamo sauna ungo da sake wake bai mana komai ba mun shuka abun banza ai bai mana yaya ba dan talatuwa karkai mana kwan banza sai arzi a gaida kai zargi ka zamo kamar kwanki abdullahi a dangarin zango ba ne a wajen layin katin ya gari daidai tsara suka suna jama kullum ka kyale yan banza za su barka ko sun yi ungo da zage wake bai mana komai ba mun shuka abun banza ai bai mana yaya ba ni ne na faɗa daidai sai ku yi uzuri daidai
garba layin sai ka zo za a yi maka dan wake